yaron ma da nake so dan samu ko na dan shan fiyawata ne a gurin shi dan ban taɗi shiga. Assalamu alaikum. Kai yanzu nake maganar ka na gida na kuma ka nake duba maza garin nan fa ya hada wuta. Kai ni zan ga da ka ga ma gabaki ɗaya sai a hankali. Na je na ci abincin yaran nan na Hausa layin nan. Yarinya Haliman nan tana bi na 150. Maryam mai abinci tana bi na naira 100. Ni na rasa ya zan yi da wannan rayuwa. Ina ka da sauki ni yanzu zuwa ne ka rage mu ka gan nan 80 naira ne da ina da amma ba abokina kai na ganka ina munna da to kaman ko 30 da ba rage mun zaka ma ni da ran samu ne ma ka gane mu ga wayan abokin ka ba abokina kai ba za ka gane kaman ko da tunda ba zan samu wani abu ka gani ba zan iya zama kusa da wannan rayuwa to kullo mana da hanyar da za mu ci abinci sai wankan babu komai ni da zan samu ma wannan zai sai rigar nan ta sai da ma zan yi dan samu koda abin da nake samu yanzu ni tafiya zan yi ma kai da zan samu wanda zai ce ma je share mar gidan sai ban ko na fiye wata ne tafiya zan yi haba wannan rayuwa haka sai a hankali baka ga abin da zan ma ba kai din banza kai din wofi dan ka zo da wannan kwalin naka zaka zo kare na mun hannu alali ai haka